a gamma kalla miyo dace. Prince Production. A gamma kalla an san da zaren na kalar yadin ne, da wasan wasa mun shuka irin so ya isa girba. A gamma kalla an san da zaren na kalar yadin ne, da wasan wasa mun shuka irin so ya isa girba. Wasan wasa A lissafi na ke ce kika zama zidin dafawa, cikin tsari na kudiri na zaman miyo dorewa. Ke ce fitilata sanadin kido ya kai shudewa, ni ba ni da zance sai labarin ki nake yadawa. Ni dai nai dace da rabo na samu irin shukawa, tushen zuri'ata ajiyar kyazoci nake boye ta. Kalar yadin ne gani da idanu ke kau da tunanin mai sauraro, ka tallafi raina don zuciya so ke yi wa horo. Idan ka gamsu jinsi na fulani ake sa jauro, watan wata rana dangin makan mu suke haɗa taro. Muna yin ɗauki manyan mu da yara da kan jero, ana wa tunanin rayuwar mu suke burin inganta. Soyayya ce Mixed Golden Goose. birnin raina kin so sami ni yar kyakkyawar yarinya. kalaman kauna kafe sami ni ka ɗora na kan hanya. Komai harshe zai furta miki kan kauna baya karya. Tsantsar soyayya ce zan maka hakkin so ba na tawaya. Kin yarje mini kin nuna mini kin amsan da farar aniya. Ko nai laifi sassauta Ki zan ririta. soyayya ce. Zare da abawa araba su kama da shirin yaki ne. Rakumi da akala ka faɗa na cika wannan tilas ne. Akan kishinki zuciyata tana yi min jan kunne. So in yayi tsauri zai kai mu ya bar mu a ce jefa ne. Da wasan wasa so ya kafa za a kira mu mutane. Yau nisa tafiyar ka zarta ce ta